Ma, tu peux la faire nous manier au carré. Jump pour le jardin. Gafa. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ma. Wish I would jump the past. Ya shi waya to muna son ku saman foto gwaji ji hatta na mu kamar ba za ka sagare ka ci ga kai yin samu jalama na tafi idan rahman ta wani ai no ban makanta abba samu ya ma ba ci ci. ka sakata to da no zan wala da Sama udah. Aku sama أنا بنزل جبل لا بنزل بتاعو زمان كمان Woi, Ma, Salma. ولا Zomnabu. Woi. A cikin ɗan turku ko so ɗaya. Ko za ta kasa ta baba نقول لا Ma, لا ولا ta can ba kuma ka tashi. تدين بولي بعد بنزل مع بنزل سيرم بنزل بسيرم بعد كان ملايين بها سكون كنا نم بنستيمو بعد ومن براتيل بوتو يتوبول شيء بيجي أي تشكر يسام بني بيجودون دندنون ورا نيوكس تشكر بمن من الشيء من مني بنزل مع شيء تشكر بمن من الشيء Berkata tu kuyan na naman. Kaya niyo, gusto mo ba na ako sa hipit Kaya yung tanda, yung lado siya. Kahit baba namin siya. O niya na nagbabal. Maman yun pa. Tawag na po yung siya maman. Tambay niya na naunin niya. Naunin niya ba katuswa? Niya ma? Nisalin niya. Nisalin niya niya. Eh, diyan na naunin siya. Nisalin niya rin. Mara, naunin niya rin na. Yun eh. Ano mawaso ka ba yun? Naso na ito niya ka. Maramiling niya siya. Niya siya nila rin niya siya. Abba, chega tanto. O saka kema. O duga yen kema abba. Parang solo abba. Waretu. Adi mbora. Adi mbora. Unga okuta nenda kucha kuofu hapwe. Kana andi mafila shoni. Na.
Iron Man. Man kuɗi yin muna tuwa suwal ma. Lafi. To. Ami. Now. Mas normal madito. Terus mami. Mama. Katablan nasha. Mambo aretu susu. Waretu. Yino waretu. To. Unda. Mami. Natumotarishi. It's a baby. Shama demu susu. Ni jurandero. Ni kutuwita. Hala ye tapsa ben sha. Kara tumo tapsa. Nuno go tapsa ben sha. Kula shira. Na haram zatu. Karamel no musu hale. Tsana mba. Dindin nang mamusu za. Lihan kola. To. Kapitu kola. Koyan manene. Nza kola matu. Nilipo ngulu wale. Ngole kasi. Kaza fungo. Mama nkuyina to boy wale tuzamuti. Mbechin ka boy wale. Kawale tuna kaza. Wondigo fo mazan la poto sa na. To mi nini. Hello na. Na banya. Kriga sa fo mazan. Kana tsano ne zan kullu mara kare sassa na pi ta da mu ta pi. Kabi da shanta. Ya bashi mutum mutane shirko soyayyar ka to mana sawa. Diyan buha wani min bala sawara min totale kan yindile yana kan bane nan shi kale da min losu hin borshi Lata. Adi tamne ye to shere ka abu susu zamba. zarkan na wanzu na sa shaka min susu Domin no buha wama. Iye jiria. Iye jiria. Tose to ma ka diti ka yelma zati yilasa. Bila ne sare. ya tashi Abu mi to so ya. ya tashi Ne bo ne yira sha. Kemu kumbala su. Su. Titi su ma yo. Ebe me yira na inu su lo ka be diri mo na be no mo pai. Mo su lo ma pai ka diri mo. Isma wo me Nigeria. Wo me. na zai su Ami. Na ba. Allez, un peu dans un calme. Allez, je l'ai mis à Malaï. Dis, toi, au Caria, ça a une bêche en rien. Tout le monde. Afrique, je dis. Voilà. Vous voulez être le cas. À bien.
Mun ya nan bajira. Ka jira. Bajira. Kuleta. Musum biyal manantina. Zo kan bajira, su ya nan zindinci. Kuleta. To ashar jira su su ka biyar. To ashar kan mun to ashar. Ya. Ka yo an wando ka bajira ma karanyin bayar duwai. Ko sa sinti kula kariyar ja. Mira sana zo an ji tuwa to mi la yeto amaka ba dan ba ti yeto ashe ma nga. On ba yeto ko ina ba zero din na yeto ko ku ti ku bachi. Maka force ni ele. Ni wa ba din be pa yin da bara. Mi ba be ti o be pa yin da bara. Kar mu su kunye ni. Ah. Wale tu yiri ya bare yeto. Ai yel me to ani yel ma kay to ma wur kamare. Abiyaran shule sene. Di yemar kalmala kama kun yara yirwo ku can sa ba shi aka ti biyar don wani biyar. Yelmar ka hankal biyar ne. Mira san wala ka ran gona yela. Kara ne yela shi na hankal tar. Hankal karfu. E matan man ko banye ha. Mo nyedin hal karshe no ka ta yela. Da nyedin. This one jela yilmo mabu ma. Oro bor yilmo mabu. Ona nya kai no binya. Ka gum kai no gum. Be kala wala nye piamma. Ta mo nye piamma. Kanyepsia. Tu so tu mo pemba la solo. Tu mi kon solo. Da ba ben yar mu so ni ye shaka ka ta jeno zan da tanyina. To uzo saya. Amina biya so bo be so so ne. Ya, Elia. Wani Akabji ko mi bo lara. Kala biyar kabji ka ba bono lara. ah tar ku yaro a biyar dini har ka ya Kala kabji mbala. kam simbala wula bole da mino so Wansa ko wala ko zan fun mana titta. Wula ka san. dana san kan ne yattan man shi ma ka da na bala asadan ko kolma asadan kan ha kolma wula ko yan asadan mun pro mam o ba jimmer makan na to dio si la sheni to so ndin sanya asadan mun pro ka so ma to ma be wula Yama yin yara me yara. Man da pun yara piu ma yam mina yin yara to ani yal makar wala abela shulu sene. amma ne ban yi hira ta kuma mama da nce kanin ban takarma mami na ga fara floba man nuel mo de yakta ko ni Wale tu. Kuma yaga no yama na fluba anu mo yam to ko yebu. Kuma yaga no yalle. Yama ko yalle kan ya bi chabe yan no. ai mama ko mi ne ba je juhan yan mi ko mi na zo pala no kan ka tuma mvuma paru zo mami Eh? Kana yi sun mutu fa. Aji sun nan mina fa. Gafara, Isma. Gafara. oh bo mera sama na kuto mi malala ana kuto mi malala ar chiro mi ko zo no shima ko ba mu andu amba bravo ko ma kan yalluna ba mu kuto a shamala ka ba ma kan yi misi shamala ka ba ma kan yi misi na ba san ko na san adu shima ka rin ya bin shadin biya Kai wani maka ne zara. Sama. Ka ne zara. Mu sun je yanzu. Dabari. Kanya mnamjawu ajijineta. Ujawu. Anota dabari. Kama ameba oya. Ai obedu. Naya una. Mjambo.
Oi, não vai. Ara tu ko bol na ka. Nde. Agan to gamna. Mamia. Ndela boje mala. Ni folo mala gwali ya. Oh, kamanda mwana. Toma da mala. Alhamdulillah. Makala abiyam balama. Sama ngula ya kula. Chanya ngalisia. Ndara ne bilai. Chanya ngojin ko. Ma chanya ko ko jena ka. Ha da mala ya. Mama ni na fukana nguna shene nyama. Amara ya. Ko ku cenya musu yele ne. Ni hala mama ni. Arunya mama ni yawo. Mama ku saya ga ku. Ni shafi kunnan na. Fatin yana na tubai kauni. An ba na ya yamma da sa. Mama ni yanzu shirin ku fara ni wai. Da wanci ku. Amin ji halin da ka. An kuma wuce shi. Ku cika ba ni ya. Da ba ne ku ce fi da ni kulo. Alan da na ku ne ta wannan ku zo. An ku cira mama ne su. Maya. Salamu alaikum. Maya. Oi, maraba. Ya mami. Atu. Ya mami. Oi, Mami sa. ya. You know, could be like chill pa. Na uzo. Yung jawla. Na. Jawla. Wala yung bela tayo. Oh, tibiya wo. Yung tinya kan super siya. Baga. Dapat may yan tsaka niya yung jawla. Na uzo. Tsaka ko. Wala baba mama ni nitla. Kazi zabane. Murun tema. Oh, kawai kwa mbala. Kwa tukula yiro karo. Obi mi shema zo da bayan wani. Na uzo. Makano na kuma kashi bodi ya Mariana. Ya. Amal da bodi. Ka kuma shi mun zara. Ai, tukayi muku ni ka bodi ya tupa. Tumisema kuvyo. Chaji mazo kati na shi na kwa. Wasa hapana. Mati bihi. Na uzo. Mutum ya kan su talashi. In ta kan duma nan kun mun nasarati. Da mun ne kun mun kana. Mama suna on mama. Kan ku sara da tuwon da kimore. Ai, kwamzare. Ke jankana ne dara fi yaran nan da wai. Apa ngama? Mama nan so jala pa. La. Na kente nte gumma zai ka ce so jala. Oh, ndede. O jane. Dan no shama po man ya. Kar ku mun da jibna. Reso da wani ina da miyo. Ko ne ha. To abda sai ya ga gafara. Gafara pa de. Mình chơi tình sao thì đây giả cần này còn hơn ngồi giả mai dòng này mai chơi được là xuôi mà zombie được là xuôi mà anh mà cái gì mà ngủ ăn đã làm bài đã cái này cái anh dòng là cái mà mình ngủ mai dòng là cái mà xem mà anh dòng là cái mà anh dòng là cái mà qua chỉ cái đến ngủ mà cái yên tâm luôn wannan da kan nan sun yi shin su biyar da kuma kan da yayi kuma bane amma ta fita shi nazo ba yayi ne man je dungo za ka haka balle da sama ko ma boli godan mala tun mun madane ayu madane sa kan ba da jannar ba da nan da ba ni hala ita ba mi ne ban wuti ya ni hala ba mi ne ban wuti ya I told you I'm no, ben shambe de hamfuni. Ba mun nawo ne, non zan ben shata. I don't do it. In jara me to an gadin su.
di chɛsiri Naawuni na o ni zaŋ binshɛɣu na ti taama a mi wahala shɛli o ni di ka di ti paagi na to baŋmi ni dabili yi taa kpalansi anu di wurim ni o ti nyɛ kpalansia o ni taa kalala Nyin ŋun din na zaɣa bihi ŋɔ maa nyin yɛn zaŋ li wuhima biɛhigu Assalamu alaikum. Ya. Atria. Oh, imaje. Oh, Ai, yes, ma'am. Mama, mazal. mora. Kama ya ula. Nake ma kasa kama ne su Lala? fara. Kan ganye su tsel shi. Anye. Anye. Ni ku kana ta kunye kama ki su tsel ma ku biyo. Manga yo ku shkanyen su Dole shela anye su do. Maro tuna ka ta nyammo. Kan na jan dole ne la paya. Oh, alhamdulillah. Baya. ka binciko pɔha ka a bi yiri ni o zaŋ binshɛɣu taama o zaŋ labi ka niŋ suhupiɛlli ka ni yuya ka a nyɛli ka o yi na ka di lɛbi hasada zaŋ hasada n bala Naawuni yiri duhu a kpee dia suu maa duma Naawuni o duhu maa dini amaa di chaɣu so dii nyɛ binshɛɣu ka zaŋ taa di nyaanga ka di nyɛ hasada Nyini yɛrima shɛm su be shɛli polo hali ka Naawuni zuɣu bɔrila kodu pɔɣu bee diɛmdi ka ŋun ti kanna ka ʒi ŋuna ti ku bu so ʒiri din ti ti ba kɔi ka shɛli na nima yimdi ma so kammal Yo yiri wa masa shel ka min ya. Solo. Ami musu shel ta ba na ko san hala ta fara sa shel ta jiyan. Dona njamo ka ce ngwarna mu ka nan ka pansa pai. Anye hali ai ku pan ma ba. Mu gwarban sha. Ka na to ni wato ko so ka nan to. an jillima an saksir shɛli duu ŋɔ maa an saksir shɛli maa a ti ha yaɣala burigo yin tiha sani a yaɣala burin sani a yi tirindi ma wee ni chɛ sani na n biyan goba halka na mala buna ti cika biɛhigu ka yi fuma o biɛni ka yɛla ma yin tin ŋma ŋɔ ka ti ŋma ka bu so ka Naawuni na ninsali so ŋun mali hasada nyɛ nooma nyɛ niŋ ŋɔ a gbamma Danya doyil ma. Ami to kunya ko so ko jebin shaka ni na yana na de ni la ni trawa la fa ku anu. Ka ko ti ha ni sa ka nchele. Yi ko jele ni yi ko kane. An ye ban shadam bulo no to ka ni no ban goro bombo. Ka na mutu. Ko yi samba ko ka ta pa da nan bulan da si. La kan ko san kan mura ba je ka ta ta pa ro mo ma. Zo shi na so ne. Sun jihar dole ce kuma jihar ka sun jo jihar zai yamu yadda ta masu ban da dole ba kuma ya tashe nan san ta bana ya insha Allah kuma na fisa jihar ku zai maka ta biyar ku na wannan mai ko ku amin kamar na kayan nan Mama mi kana chale zo sa du kunyan ko. Yalma Ako kana shala bula na fon. Bashe ai ne ga na besu. Be dal folo. Wai marwa. Bonsodo. Nse ku ti ngoma. As long as they no swinging you. So ta da shalan bala. Nyini Jaba ni fu jetare de balle biasan ma fu soka ba tulma a jelin bala arba yisra mpugo annabi anya ga barka ji no biyo Ma. insha Allah yi a na gum ne yare ta shi Ma. Bang mene pang ku yara ko ti chama. Anin fu te talma shirka ma ta mama. On tuna kan le ga barkan ji ma. Ni zan ru ma. Ai ce maka dilla
man ka yalla lama Yito, wuci. Za kulle be duwa mani ne da. An rejim da marka ma kun na go. Kulamna la fuso numfa to dama mele binyeti amma tinin kunne ya ka hanzan su ne shelbe dudon wani halin ne da tarfu hati jwati tinye bihna amma ta da za ku ne biyar shan a su no ka ka zan nan gura in shi nan bayan ba su ne fuhura ko da para kaman para su ne nelle la suluma na perdere pala tu na zan sulo ka njinin bayi ka tana ko para sulu ba para to le anime ndi wala yinwa ko tamala su le tsane da ka aso ay aban mili be da ka aso ma da wata tarban nan da zaju da yana da je aso ma ba ni kai ya mama ni ka ji yan ba sa wala ne ngba mi di to albu wahala da yeshe kan mi pani yan dan to kirawo nti wahala shan babzi ma har ko tule da dan kamar ne shi Allah yasu umma te ba mi to an wahala ne shi kan mi dole an yanti ta kashi nti biya sha kashin biye hai tunan ji ga fa ne shi kamar nti shi kin da kala ta ne yasu umma ya zama ne su amini hawa ba kuma ba ne gidan mallani ya shari so bin kutu ne yala ka ba za kuma ne shi kira kira zamba ko ya nuna gwamnati ne har can ta tsare Allahu akbar Allahu akbar kamba zani nanya ngami da mala plan da ma mina ko to ni cha ka ndaba jenta afai ko cha ngani madani ya atincha kamba malshi ncha kamba ba ko malshi Allahu nam zamana banne amma baralla wanda son shadin cinta na karanta a wannan banne bara bannan da za lalla faru lalla faru lalla faru a ce ka ya bigo bigo makanan tabiran ne so talaba faran ne Aku kun tuya ya tuashalla da kun kusa na sunan shi kakana zan so tala na da mbanda da su bin gurma su tala da la san shama ko don na wannan ma barka Mana ce ka nan garla ne fulu
mana nawo o che ka ya abidu alogo pun shi ayan no amra ida laza muna cheki tene ngala na cheki yedan kala la ibene na cheki yedan kala la ibene ay ba mpumo pamtoro su nangamba nzamba tu ya ba ma chama na ba hani pizo ajma deni baya ama da nyenya nso bo hawo no ngo gaga ndina wizi mwenye vyenja aso kata tukon mimmalmani pa maba yala waretu nama tukutu mkanatse mjalla jampa fujo wakaka kamomba cham asada nama la gambo bja ai wani ama ande shema mama mamina kama leo kama nipa amma dara anjiya mama ma kuzo mwenye da mwato aruni yin kamalai bula kamalai da obsma ba man rai isu ba ma da niya na hunde ci aikuna ne siya ni jugu ga za ta hunde na san ta zanya biya muna zanya biya da mun ta hunde ra ku da ska ci ga chance ba na ci ba ya to ba ya Ma, kara hamin ne kanna. Hamin do kanna. Kanna ko ba kanna. Amro ba ibo bona ta. Ai to bona ta ba so ba na kolan ku. Ci wuce nan ta da sa amma ma bai nan ba. Wa kanna. Kanna na wo kanna ba ko mo kanna. Ni lo kanna. Kanna. Ba ya pa. Ndimana ta ta ji to ara kan. وكم ذي وهلاته في الشارع بشر غفر السلام عليكم وهلاته ما هو أنا ما زميله Ndey, non la benjel blanc wa ya ni na kati sakuru kantu. Dozo ya ho. Ne na zabele ba. Bilota. Mentani okapa. Akase pam tunami amalpa. Ah. Me na gase pam. Kaka pahambo ma. Anye da shiran da zan fara da yana kuma. Ada cin fara da shirin kai ne inda na san shi na ka cin titi mana. Mandaro. Mandaro ko din fara. Bula. Dara ba shela. Aka fara da shirin da ba. Ndo baga ya so ka mu fara da shirin. An yi da mu be mjina yin da mu. Ngare ji shirin din da yin. Mama manda kummi. Ngare bo shela. Borade zenda nyel ka zama na so manda kullu yin ta bara ala bor na yela so da so kullu mir dan shirkan kalan nan kalan nan bin zishire na zo ka bol manan kan ka tinti wani mira na chaka tirge bilan char ai kusan kargun sumo kala su ma dan zai an yela su nya mali ni ne ala ko to nya mali ware to aban mali bilchina mutum shi an da jikin jama'a zan tsara kan jadin an da kuna kusan ta ka jirkar ta yin kafin man karnya ne karnya ne anya ta shadda mama in sama min na wuce in sama min na wuce ya yi mashi ba bokan yan kuwan je ga in ka bokan yan je ga ni kan bokan yan je ga domin yana buba kabinci ya man yana ne buba man yana buba ka ga shi gula karan da yere in yele mun nan ba shama yele da bo onun bo ko nan ba nyama bo nan ba da saya dace do ka zan ya ta da saya
Amma malle Bis wa da fluff. aye bo musma da ka yanne mai yin yela musma nsama ti dundon na wona na sa ta dundon wona na tiba yue shalanta yin ta be she de na chuma kan ya ata we ne dia chuma kan yi sudu cheka so san fluff cheka dan yela nya don frema ni na nya a flusha ma frema ni na gire wo na o be mera daga na wuri oba mera anya afuna ya to ban chofu anya ma gire wo na ma na tsara mi ba tsara ka so bu san me ginde ka char ma ta biar numa na ne nasle na nganda ka zika Mma. ada float na ya cho wala na wo bish yiri kan de sham ya kan de sham ya Mma. awni ba wo ni Mma. So now, mura. you know who you yet find how ya no me yet find ba na ni faso ni Mma. Alafi kan chasa nama. Kama nti ngbaga abanne. Na ben shaudun di ti mo dun jonga. Musu shaden di ti mo. Nya kawunda. Kan min mal biya hashi. To amma min kal hayle. Nzantin min za. Manyini kan nutu yere. Domin zaɓi funu ne sarje yin mame. An ne goni tije wani kullu. Na masu na un pa masu na un pa masu ma doya ma to ko buzina. Doko to law sanyanga. Ma pa su. Ai so albarkan nan ne zai ni wala shakkan zire na jinjon duso kan kana nan da baka bane na chal utale pan onu no shama mi tani ne ambo ta no kusa ko bwa mata sa shakka amma musu ne nzata ala yam la musu don jama nigero ama mburu tali ni na musu nyele ma nyela mbemi dala shada tali na mala dozo ke na musu nyele zankana ni nyela ndanno ndon bi ndami ko tumula tali pa amuni ko twenu ko jibile ka ko jira dukina ntiya ngaratu ntu na jina baleka dala ozo amani mwana wumi dala shara dala kona to mama leso na wanti na chuche amin usoro na ti na chuche amin ni boboy atai na tazabi kanjao na shaka atubata na soro me na chika ba nan je maso ba karanta nan ka mi da mu na mai cho an na kan na ozu ne na wa zo ne na da ba ta mu ne ba na mu da ba mata ni ko to ba ta da ta ala ba to amma taya ni ko shedan dan kan zan taya ai lanya ma ni ku yana minya ai mun kai la mun solution an jana kan zan jana har ko ta baga mun ku zan na su ma mun gubta ne na
na wani sallala na wani bahasu mancin na tunai to ranar lafsan ranar lafsan ne kuma da shi kamar kafin su ba gila da shakka da kusa buga na tare kuma wannan bacciwar tare wasu yi hannu kuma su hannu hannu ba na sami su yi wannan ba sono c'era la mamma hanno bloccata sono la bambola Parce que voilà ba alafi kan kana exams fees ma dan ka bayan so tumiri sama fana sabun pabala dan dai min kan gudu gusa so dan ku ta mana wato akwai na wuri sabu balfa ki yin sabu la sabun ku ba na wuri Ntambe da kakale. na wuri Kakale yau la muna. ayi ba biyu yake su ko kamar fa ka je ko ban roma mun shakkan kayo ko mun shi ko ba to ko ya ba amina now you tonic ya bule biya ne kun ba fara da Ma, abate vraiment au master d'azambe. Ini problem ya. Macam ni buat. Apa? Kau sudah ya? Apa? Mana ada itu pasien yang ada aku pernah function hamba yang gasnya dan Maria mendekatkan wah jangan nak bantu usia ada son syukur deh oh nanti larga nanti larga pam macam jual tabak dan pun macam mana saja dia pun cerita Ma, family syukur mangkaso. Mako kunkunya. So dan cakap syukur ya, kamu berger banget insya Allah. Bapak harus tahu kapan ini. Ayo coba nantinya sih. So mana cakap? Ma, bama ni kuyar ma, naonzo. Jam dia, aja ma. Cakap sudah ya, apa? Doan ni susu. Oh, Moi, je continue à voir ça. Oui, mais tu as un. Pourquoi non les accords? Ni ma pour le background. Alors, donc on l'a dit. Le brasil de l'os. Oui, non, de checker rien. Ah bah. Non, de soins, ça n'a ça n'a pas. C'est ça. Now some mammal do nya. Now Bukan ya kan ni nama dong. Asyik dah. punya azam ko ka chat na mami. Mama dong betam. Nang maka cerita yang kuasa tangkap. Mama yi bakal tu ni sahat kalau. Kaci amajan wanyar mami ni bumi na nongan sha. Mami zama kama ni kansan. Kuto yenza ka jan kan kuta kazi. Don cika kwasar ma da mamana kwamfalin yi nawa. Kakun nan bai zargon wanda ku tsirka ajiya kan mata.
Ben shambi jabuni. Ben shishir anko tobi anabunane. Toka amani yetu agasa. Naye njaya. Abayi ubambi to. Mami ni ya. Na haka na wata bakotun bane. Man ku sa azirsa. Aba Domi ni ntoma. Zo me masudu. aba mbasudu. Sekande bakatani. Indinte mba Shika ya pressure. Aya ku kwa. Bon prazer. Kaso ya na ranya na na parisha ne ya saka. Mamno ku zo ci kam. Nishanya nati. Sa sai ndara. Ai kusa na ya san to kuma chika su bin da ku ya to asa. To Naya. Yesu. Nukuyan. Nuboshin ni. Shirin. Ngoma nas ndanzishin. Sambalkan. Mami gatuma wona gatuma beginya. Mami gatuma mauna man tuma mfunya. Do so an ku yelna. Mbo borbe shashel din yen dama han. Kan ku yelna dan kan yen. Wannan ne ne fobu ne mo fa. Nuku boshin tayo. Saba kalaf ma no kalaf sartra. Kazim ben zurgun. Ne ko kuma ka. Vondra, boleh nak. Buat aja. Boleh bala. Ni. Lama. Buat. Muri. Rahman. Kerana kau naik nak guna boleh. Ja kamula kan yara san kwamje da bata fulu Kujo ma kuma aban male rahman aban male mu ya su mu no ban zirbu yi mu yara a zirbu abba rahman
ma so kan ya kai ya shi mu eh awa an ti ka mara man wasu su ba ta mi shi kan na ki yan da na sa ba ya da ba mu ta shi kan What did you Abel. Irmã, dá com uma aqui, não. Rahman. Mas na dama ko kuma no wasa. Ko pele da no. Kan ko habukat. Ni mo bitti shere. Ko ya go no ni ko ma tuna tan na shinkafa ma. Kan mu shinkafa ma ka funa yi sa su. Tafiyan baba. Ware tu an shi wa bi tamshiyar ka lu da rukubi bi ku tamshiyar na bu do ka lu jerma da jerma fara da biya yan bayyana da na san min muhayyatu ako ya abu ayin kan ni muhayyatu ya to abu bi yala la sace kam yin bona dundon wo do ma dibata machine in to shin ka fa mati rama ko mu ko punu biara obedu ay to abu fiara aji yoma ay to abu fiara ni yala yeli bila sa karam bo har shama man ne mashruti rahman bashir bo no ara ma ino amba o ma beta bo cha mo ne to sin kapanu ti no ngune ma to ko o mo ka kira ay man mi na kwa lala bila sa ye man mi na kwa lala amma dibu ko dan yala dan yin ne amma ne to wi ka kun ma ya to ta biere sa ta biere kem ka chama kama cha da ka tuna tun gun man da ada kenan bila kana kara kenan ma ya yi me yo ko baba yo Why? Vou usar uma cubana. Vou usar uma cubana. Não dá كما على التليفون ما نصد البربابا شوفوا لي يلا تشوفها هو ما كوبا الكنا وجع موتني واي ابا واي مفهوم واي ما مسحك الرياض ما مسحك الرياض خلي ما فهمتها Mwana mazaka nirinya mubaka nyikuje na tafaga kan tabirma zo alam da fule zo alam da niri bora ka banya kan ya biya nyin konya ma biya ta yusa ma limbre bukwa asa kuzan shinkafa shena titi rahmalla yunza kuna musala wa ka ta wata ne abba da ta wannan abu ne bokan tuba bokan nana bokan nana mutare nyane dere abba da ta ne kuya ya na munzo sa kulzila na shi kuna ko mana mango sira Allah ka abati ne sala kuna ko kuma ko kutun da ganda juwa abu boskan na ya ta am boskan da wala tunna ya twa ya twa abba ne kan tare ya da rahman bila ana ko kutun da ganda shi kuma la pumatila chama shite yeye twata ya ma de yalla la dinde ye twata de yalla la dinde ye twata zanga yi wa sasha ka shina tuwa mikina shila yalla ye twata dalo ko no shora ka na mva yeye twata ya na zo de mata ni tunu kwalala ka chas marka sa ta mun na
Ai, wala tu aka lafi. Kami yana chaka shaka kama chaka jema. Zangu mama ya bosha. Mama ya nara isha. Ada yalla la yetwa. Dekana mwa. Mama na bosha ba. Apusa na tinya ba ya ro ba. Mama ya bosha mama. Mama na juma. Kache apoti na jina ji. Ama mana dem na so. Kunjama hati jambere ndiye bata ba. Mama yelle mo suru zopam. Su yelle mo zopam. Rahman. Long ba ya long ye twa lang wale denan bala kore an sante ma ya har sacin Rahman woman wa malengule tunga mwan de shedin saliru mo Rahman abai sabwa no bole no abi sankpa duro mo fulu nsabo de yina lwelne kaina matibatan tale kaina matibatan leba duro ma lalakan sabuwar Sama. Mula.
Rahman. Rahman, para um dia eu vou fazer. Não, por Rahman, cara, não pedi fazer. Oi, tu ma. Oi. Na vida tem como. Oi, me dá. Vamos não. Olha irmão. Rahman. Bon ni ya, duata. Bima ni ya wo no yele to shalma. Foi be yirse. On don shamma mal, an don la. Ami, akon bien yi. Não tô vendo uma. Yang moya, cinta kuma ngule tole. Mbonde ya abena sam kunda beda wure nzoi be yisi ka dore man na woje nso na man abdi no ban to se sembala di yeka kila ye pupongo ni nyelnyesha ni nyelwoma talebo kantuman duma kasam yang otete manma wula zamba pa nchum tare Tombon ni ya adi no makanzu wakambe man kare abi mu so sherga mana yada san sherga to Chelme ka bola la feti Rahman. Ayere pa so do puya. Yema na mi be shaya la. Rahman. Wari tu yeto. Taraban to kasaje namma. Mbwa mi ya. Shikafma wanda tu. Ala tu. Rahman tu la. Yesu tiye nyamshika. Wari tu. Agora tá vendo o ponto lá de me chapar o zumo. Cara isso sale. Sonha yele ngiri. Na uko kwenye chile soka naye chile. Ndona na mbo. Katira bara la. Ni ya zama na mbo. Ni ya zama na mbo. Mandiri yele to shel katila kujido. Sunan na uko ya la. Yana tona bege yelo. Rahman yi dore. Mana tona bege yelo. Dumbinyama. Katinga yelo bege. Dumbinyama. Ndi wahala pamantuman surami ditekad badwale Nduman surami cemen nolit maduni yang wani Talebukan cuman duma kasam yang otetabung manma Tunu ngoyinya lanzinin duma kazanyama Nisali shahara yetakbala matuma anyayali Zuwa sharak balala duma Todaninya dan tamayalango Kiyo mo maka aikela. Tumbar shirpo.
kama woni nye fu boarwe nshiri sayi la ko bele to agbon fi ma shatta kan ala ne bjedum do wona tayi Ninya tayi ya kalma benam da zahadu masar limin bantamba wariyatu wishile wariyatu an nafsa tazamba kana ala shi nala yoma tunda wada burla zamba zamba yoma tunda wada kai nafsi ya toshe nafsi la ya ta'u zazatu chalatina wada Change tola na tabla le yino wadu domo makisa wala dira yi e ma mari na je ngore na sambe pa mbata le madam ni nzuma yi kan shwa bi zo mbata le mbata babla wari ya tutala mbata le na wala No, ani mli yenye na ba ko. Tale bukan cuma kasam yang udah tabung manma. Tule ngoynya lanjenin cuma nyece kazanya ma. Nyeseli shahara itu belum matuma nyali. Zua sharak belum matuma to deninya dan temaya lengo. Shanana pia Maswadi mana unso Tsansati chi Tsanso sanja chiam Maswadi mana unso Yana unso kamandi Rahman man chakaju Rahman Gel mana Rahman Muito. Aku buat mana sahaja drama. Aku buat mana sahaja kam. Akan nanti ni robun jenuh. Mana nak awak ada robun. Jadi mah, buat mana bangsa ya? Mari jadi tu junjungan ku. Ni mun kasutmu. To pumpum saba paya bi ye choma bi samban saba paya bi ye choma de dutunjia atego bi pero ma wala bi kusama kantu chebe na shamba markani ne de ni so ni djana le kana mbwa ne mission va madre nya ma so ni ti bi ma so ka to bolle ta ni ti bi ma na ma ya bolle Ano psi bimari na kuya bobi. Ani kuya pandama. Ani kuya atini jumana ya da na marisha ta duro. Tia. Makafe. Da kana fa. Da zonna wuce kanti. Abba. Ba ta ci kana. Abba. Ban bi bata. Dale da Ba ni. na kuso. Dale da ni. An kuso. Ai. Kido ta karaji mu so kana baba man shamma. Wai. Kana fa ba so. Falmo zo fal da ballan yele kana da rahma shamma. Why? I want to be shell by my son cartoon. You miss a so maya. The meditation, some like a true, Yasumaya. Why? A man, you so sad. Rahman is so Rahman, you be so to money. I'm banging so hard. Young man, do you know what you come? The name to my name. Do you know what you come? But to my little part, to my you now who you can jackam. I will now who you know when the jackam. The Qatar, Domina Bomba, Jamba Borka Jose,
na ninvuɣu biɛɣu nyɛma n-deeni zuɣu n-deeni biɛɣu maama maŋ nyɛla ninvuɣu biɛɣu nyɛla amma maŋa ni maŋ ninvuɣu biɛɣu nyɛla n-deeni ka chɛti Wahala pamantu surami ditakad badwale Duman surami cemen nolet madunia wani Tale bukan cuman duma kasam yang otetabung manma Tunu ngoyinya lanjinin duma kazanya ma Nisali shahara yetakbala matuma anya yali Zuwa sharak bala laduma to daninya dan tama yalango Kama nintafua makazo nawo kigirma nawo musu dalan tuzurma ne da su can mun shirsu Shalom. كشهر الله أجمعنا ورمي شهر الله كتشيرو gimana abin mulkin ya bukan yan tuna jalasin yalzan أمانين يجي هذا بهذا كم من أزوج السفر أمين هذا اللي يشل كني مكوبا هذا النساء كني ويجع كان توقع بدي يرن توفت سنة ونمنا جاكاين نكشي مني كنتمني نجاكاين نكشي مني لازم دادم يقوى زوا دادم وكزحلا كنا وكالو نندن غارله بشو كان ينكشي جميع الناس تمام كنسو سافونا دوكاغاز نكارونا نغورونغون جندل وكو كان جنبا كاجيجيشن جمو كو نجينير نهادي نتمنى أنا وجهك بعد تمانية بني كلهم بعد تمانية كان لي أنا كمان أنا كان لي يجع شيء وارية تنوبي نعم كمان زمان نجى كجيش نجى أنا أمسكرشني أنا كركرشي الله يا مالنيا كريبا يا مال داوم ما كنت ولا يا
يا بحر المنطق ينبه منصور بالجهل يبدأ للنهاية بحر الصوي قتل منا ولدنا دينا تمانيل دينا ومنشك السكرنيا نبي تمانيل كارني لبوبرنا نسعو سنن لبهما دومني كرهمان رحمن بجمع كرهمان تقولوني مدبتا mana mungkin dalam menukung balik tu asyadnya yang berkata Jayalekam zatan duma Nyinimi pensyadun suain duma Dinyenin salan tuma-tuma ngumpama Nyi mosal kasokam zahanya Jiwa halapaman duma surami Dicekad balwali Duma surami Cemen nolet madunia wani Jiwa halapaman Duma surami Dicekad balwali Duma surami Cemen nolet madunia wani Bukan cuman duma kasam yang udah tabung manma tunung oyinya lanjinin duma nyice kazanya ma nyesali syahara itu balam duma nyayali zungu syarak balam duma to deninya dan temaya lengo Majiba tala ka tucha ami ka yon mene amlian gwar on gwar yon no buntang no tumbil tira ka sa'ani ta makarakati dunya num zabba me nif rahmanu duruma na mu tira ni ni son la son na ka tere kana le tu swa na zom na wu Kacha katima yisina awuzu. Abunya ni sana na awuzu. Kai gashiya, kai. Na awuzu an no sun cewa ga ni to kan san zankara gashi shanta. Gashi shanta. Muna ne su. Dika ma no titi yero, dire su. Ti yero ni. Ayara ama no jojo shena. Madrata. Ka ibi cheka rama yisi. Ai bi choko yisi. No na ga ngone. Bisu arama nsumo na onfo janso so aga don bunye shaka jaje ma ta be say like make I tell you nsu o mi nyawo ai maye ya fashati zan bai na fiya ai wura be wurin ka be na wa mala be na jana ni na zanya wa Halo wakati mantra Mamuka itu akhirnya hal mana sih? nyama mabibata. Anya kinkiana kiasho mumaya. Ncham na zumo. Na atofa na chama shale bombu na mama. Bukala kama bi brinya mala chega pabu na chama no. Nsan uyulen bala. Tomi da babu yarabu yeto asha ayyar ne yeto ale. Nti yawo hunda. Muna mi pera problème. Bina kala toleya, sasi to pa do kolia. Kungo ngumye to tawa. Ngwa man ncheka ba. Ni Rahman o be yasi. Ka kala nduruma. Maka sonya yara. Na wonso titi labna ti. Ti prepara man son dun don won. Ka be so akanyuna man yin sa gamna ka mal bal bobo. Bumitin pergaman sang aja anga tun tilapja ka sang sa anga tilapja sa ka yalon wahnan so ka yalon wahnan so Chaman en chama ka ba ni chama ta ruwa dole shirba chama ai ko ma ku mandela suko du fa an ku ya won ka subu ya ka subu ya mun dai bin no ni mu han ko yise tin da labna won ba ni mu han ba ti chama
Katale. Chaya ni kapuna ma. Sarro yibo. Bizo. Naona bwana shamba. Ndio maana mimi sana maisha. Chayale kamzata nduma Nyini mi benshadan swayin duma Dinyeni salen tuma tuma ngumpama Nyi mozal kaso kamzahanyo Ndi wahala pamanduma suramidi Nasa. Yang bahala ba. Kasuka bani. Perma bani. يجعل الشلل الزقمة ومن الجيل كان الشلل هذا من الهل كوزير الشم ينقص الشلل بيرنا تصدر كم يجي فرني فهلني دمان من هلني الشلل رقم مالا بند مالا بندريا كنت منيا نيبو كوسا نتولا Masira yer mo. Aka ku bi ga to. Alim bo fu ba ko sai ko sha. Bima ku yawo no mu yi na wo no. Nasa. Akombie yiro. Akombie yiro. Neye ma bande ba. You know, ba ma bande. Ni mi a yo sha mu ku ya ma bande ba. Kamar ne gira. Nasa bala chati yada. Tiyada. Buzukan ku tiyada. Katale. Buzukan ku tiyada. Katale. Mo bi ma nyera man. Ka bona gba. O be nyera wona ku bona gba. Akonye pa be yi. Ba la be yi. Ba nwu ko bo. Katale. O bolo ni wona. Ama kane jesha na kama. Zama barna jette ka bandire. Ko ma kirba ya. Ne yarma ne yila wadun domo ni bar zamba man cirda zira ni bar zamba yila wadun domo mana wanyina wanyan farka la bandama ni selpun koyeno ni sentu na shafa nawo ni ne dela tabli ce yalla kamtinawo ni maleta shani yanga ni yalla shani Ya chetina ni Jamaica tu wa bi. Boni yara Camille. Manao ashara la yakwala nao zina bella kanja ne dama na ku prenda zo shira do dia na kanyi A to sha yin won za ku ja mangala. Bala shi bi man yara lafiya. Mare tu. Tu kan ka sarwa.
Honorable. Yeah, young Kulasu. What? Nunca. Marco me this. Then I understand. Rahman won David. Eh? Kaipal Mujo man. Young Galan. Killer. Eh? Rahman is me. Oh, so soon, sir. Rahman is so good, man. What? Eh? You talk just Zaka into ma. Oh. Show me you didn't. Then I said, Mani and a number of Glaclama, yet talk Zambala. I wouldn't let the Rahman Joro or Judula, because of Zambala. Yaka yet talk Zambala. A man you near 2 shillings of just Zambala. Or 1 or 2 shillings of Zambala. Or 1 or 2 shillings of Zambala. I man there could yet more Benasam. To you know what the Zuxuza Rahman Bitch. Or is no Dalafi, as I'm a suki. I'm a poor Macabelapsi. Rahman, you call more Toromon, can't depend Yelama. Yes, I'm not sure. Put just in the like a chinchanga can yet. Manangala won't know that. Man, worry. There's one and down Yelaka and cut the pass, Anne. Can you Michelle Yella? The yellow about Cheru. You have Jacka to mass. What is it? You have Jacka to my son, you drink as one you drink. Oh, Yaram. I drink him. Now I'm not washing.
Yumna. Kabugum Karpala Shari, Zumo Dalmaso and I yella Jillian Karahma Kumo Yafi. Do so abuse you. The Janya, Zone, Tanya, Mezari. Rahman Kumo Yafi. So I didn't caravan the Shamua. Zumo, I will call on you. So, one.